Da zarar na ce ba ta kirana sai ta ce mini ni take so a zuciya yayi naso. Idan na ce so na buguna sai ta ce ita ma hakan ne, wai so yaya yake ne. Hakikan lamari na ta rufewa ba ta nunan kulawa, kuma ta ce so ni takewa. So a zuciya yayi zane ta ɓoye gaskiyar ne, wai shin ya so yake ne, wai shin ya so yake ne. Kamannin tana sauya na kasa gane halayya, dukan nazari na ta gauraya. Kullum cewa take yi in ba ni ba ta layi, in ba ni so ba ta yi, wai shi soya ake yi. Kullum ce min bacci take yi, nazarin halinta nake yi. Ta zama kaddara na, ita ce a cikin nazarina, domin santa na raina, domin santa na raina. Launin jikinta na haskawa, a halinta ba na yabawa, a harshe na tana samu yabawa, a kalbinta babu kulawa. Mai kyan ido ce da haiba, ga kyan ado ba hali ba, ƙaunar ta zuciya har ba, amma ta zo min da zamba, ita ce ta zo min da zamba. In na zo ba ta ganina, ba ta kulallen marina, sahibi take kiran suna, har ma ta ce min mijina. Ta zo da wata manufa ba ta bayyanan gaskiya ba. Halinta na yaudara ne, da ta bari ni cikin duhu ne. Gane ne, ta mai shan mai biya mata bukata, da ta shige damuwa za ta daga ta yi kiran salulana. Duk sun gullolan ta kaina, manajanta ake kirana, da gaske na sa ƙaunar ta raina, ita ko ta min hiyana. Aminci Allah ya tabbata a gare ki, ya ke masoyiya ta mai haske kisa da Allah ya tabbata a gare ka, ya tabbata a gare ka, ya kai masoyiya. Lafiya sulam. Na ke wanki kwana biyu, shi yasa na ce bari in zagayo don maɗu ko. Kake masoyi, na san kana so. Kake masoyiya, don mun san ki gaskiya ne. Zan kula ma da kaina, rayuwa ta ce. Yau masoyiya, na so ne zan wuce kasuwa sai na ce bara na biyo na ganki. Idan zan wuce kasuwa. Wake masoyiya, an ji makon. Idan na ce so na buguna sai ta ce haka ne, wai so yaya yake ne. Hakikan lamari na ta rufewa ba ta nunan kulawa, kuma ta ce so ni takewa. So a zuciya yayi zane ta ɓoye gaskiyar ne, wai shi
Shin ya so yake ne, wai shin ya so yake ne, kamannin tana sauya na kasa gani. Suna wai me yasa ba kya jin magana wai? Diba ga wanke gidan nan, ki tsaka da danyen waya, da mi za a dora abinci. Ba ni wayan nan. Ni ma miki bani waya ta, ma miki bani waya. Kafe ni ko ni kafe ki. Amir, zo kama mai kaksi. Ta zama kaddara na, ita ce a cikin nazarina, domin santa na raina, launin jikinta na haskawa, a halinta ba na yabawa, a harshe na tana samu yabawa, babu kulawa. Mai kyan ido ce da haiba, ga kyan ado ba hali ba, ƙaunar ta zuciya har ba, amma ta zo. Wallahi akan wayannan sai na ci miki mutunci. In gwai. Mata mana ba magana ake miki ba. Waye kai? San ko ni waye ne a garin nan? Na kai mutum nan, sarakuwa. Kin gane dai san ki da yake yi. Aike na aka ni sauri nake yi. Wannan in na je gida zan kira ki. Jalo. Alo ga. Wayya aljan yake mun hakan ne. Ba ni ba ban gan shi ba. Abinda aljan yake mun bai kyauta ba. Ka shi kawai. Je gurin wani wutar mu. Oke ga. Tana lafiya ko? So a zuciya yayi naso, idan na ce so na buguna, sai ta ce na gode. wai so yaya yake ni. Abokina akwai labari da ya tayari a kan layin nan. Gaskiya na ji kanata ta kama zuciya. Haba, wallahi abu zan nemi inda take. Gaskiya ba zan iya hakura ba. Gaskiya ba zan iya hakura da ita ba inda take. Ta boye gaskiyar ne, wai shin ya so yake ne, wai shin ya so yake ne, kamannin tana sauya na kasa gane halayya, dukan nazari na ta gauraya. Kullum cewa take yi
in ba ni ba ta layi, in ba ni so ba ta yi, wai shi so ya ake yi. Kullum ce min bacci take yi, nazarin halinta nake yi. Assalamu Ta alaikum. zama kaddara na, Barka. ita ce a cikin nazarina, Masoya, kina lafiya? domin santa na. Rashin sani ne shi ya jawo muka yi haka ne. Ya gida. Na ba ki yarda wai Lafiya kalau ashe wallahi. za mi Na yi kewarki rabuwa wallahi. ne. Wallahi. Rayuwata da zuciya duka ke Masoyiya na ta. baiwa. Wallahi soyayya gaskiya ce. Duniya za ta Gaskiya nake gaya miki domin rabewa. ba zan iya rayuwa ba ke ba. A rashin sani ne. A rashin Kar ki damu. ne. Da yarda Ubangiji ni naki ne har abada. Idan Allah ya so ya yarda ba zan taɓa yaudar ki ba. Na yi miki wannan alƙawari. Ki yarda da ni da alkhairi na zo ba da shari ba. A raina ma ban saka Ruhina naki ne tabbas. daga ƙarshe na fara soyayyar da Ni ma haka. zuciya ma ba ta shina ba. Eh. Rayuwar mu kenan. Tabbas rayuwata taki ce zan zamto naki har abada. Fahimtar da na Gaskiya. yi wa soyayya idan ka riga ka Da so na zo fara. ba da shari Ka ba. so wanda Dalilin so ne. ke son ka Gashi araya ni ba kan batun kaina tsimi abinda da nake ji a dabara. zuciyata Ban san ya yi me yawa. yasa ba. Mu ma kaddarar mu ce ta zo haka. Karki da muke ma. Idan dai ba da ke ba ba zan iya rayuwa ba. Idan ba ke ba ba zan iya rayuwa ba. Idan dai ba da ke ba ba zan iya rayuwa ba. Muke rashin sani ne. Ba zan taɓa kasancewa wani masoyi ba a gun wata ya mace in ba ke ba. Na yi miki wannan alƙawari. Zan kasance masoyinki har abada. Ni in dai ba ke ba ba da wata ya mace ba zan yi da wata ya mace. To me yake faruwa? Rashin sani ne shi ya jawo muka yi Jinin haka jikina ne. ya riga ya gauraye ya zama tsoka ya zama soyayyar kici kadai a ciki take gudana a cikin jinin jikina. Tabbas rayuwata taki ne, ruhina naki ne, kai ko da na kasance gawa ruhina naki ne. Ko ina da rai ko bani da rai ni ruhina naki ne, ko ina da rai ko bani da rai ruhina naki ne. A rashin sani ne. Ina son ki, A rashin ina son ki, ina son ki. So nawa na maimaita? Ni kan kaina ba zan iya lissafawa. Ki yarda da shi kenan sai mun sake waya an jima zan ki. Rayuwata da zuciya duka kenan baiwa. Ashe duniya za ta mini zafi sannan mun rabewa. A rashin sani ne. A rashin sani ne. A rashin sani ne. Na ce miki rashin sani ne. Da ba zan yi so ba. Na ce da ba zan yi so ba. Na yanke shawarar cewa fim zan fara ɗauka. Sunan fim ɗin da zan yi kuma Mashaki Fande. Kin san wane ne shi kuwa? Uban da mashiga ne to. Shi da kamar shaida ne yake. Idan ya rike makami yana jujjuyawa. Aljani ma tsoron sai ke. Bana afuwa, bana jinkirin ɗaukar fansa. Idan tsuntsu ya jawo ruwa, to kuwa kansa zai ƙare. Kama nan. Da kai nake so za mu je. Ina? Kenan ne baka so ka fito a fim din nawa. Idan ka fito a mataimaki na gaba kai ne jarumu. Kamar yadda Akshay Kumar ma yi. Kuma baka ne. Dole in muna son hakan sai dai mu fara bibiyar su ta hannun yaran sa. Wannan shine Kandi. Shi makwafi da na gaba ki ɗaya rayuwar Fande. Wannan kuma shine Pedlam.
shi din gabaki ɗaya hamago ne idan nasara kake nema kansa kai da ni yake na sumar da kai ka ga nema kamar da birin wasa wannan kuma shine ba fariya caca mirinda ina kake mirinda ko mahaukaci ne kai maman ya tumaka akwai matsanaciyar cakwakiya mara yankewa a wannan kaftan duk macen da ta yi kokarin yin soyayya da ni sheke ta nake ni ba soyayya na zo mi ba fimfa kawai na zo mi irin yadda ake kapce kamar irin sifin din sakar da kuma uban daba a akalla kun kashe mutane